mata da yake fito musu a nan kafaɗunsu, kan nonuwansu, ƙasan mararsu, in kuka yi amfani da shi. Ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mata, yau na zo muku da tallan turarurruka na Yasmin Harka. Wa'innan ingantattun turarurruka ne wa'inda uwar gida idan kika yi amfani da su, idan ma mai gida yana kusantar ki sau ɗaya a dare, idan har ya kusance ki ya ji ƙamshin wannan ingantaccen humra, to a ranar ina ga sai ya yi sau 5 ko 6, domin ranar sai kin bambanta, sai ɗanɗanon ki ya bambanta 100%, domin tun daga nan zai ji ƙamshin ki ya bambanta da kullum. Wannan ingantaccen humra ne wanda mata za su yi amfani da shi, su shafa a jikinsu idan za su turakar mai gida. Wannan turare ba za ki shafa shi ba sai idan za ki kusanci mai gida, domin akwai wani ingantaccen sirri a ciki wanda zai ja hankalin mai gida. Idan mai gida zai je fira ko kuma zai je taɗi, in kika shafa wannan turare to ranar sai ya wuni zumbur yana kawo miki labarai masu daɗi. Wannan ƙamshin turare shi zai hana shi fita ya yi nesa da ke. Ingantaccen humra kenan wannan, humran Yasmin Harka. Kun gan shi da kyau ko ‘yan uwana mata? Ga shi nan. Kaɗan kaɗan ake fara amfani da shi, musamman in kin sa rigar bacci, in kika shafa wannan humra, ranar miji zai yi sukuwa a kanki kamar zai raba ki biyu. Wannan shi ma yana da amfani. Mata ƙasaitattu masu buƙatar su ga sun mallaki zuciyar mai gida da daddaɗan ƙamshi, ku yi amfani da wannan turare na humra na Yasmin Harka. Sannan akwai turaren da za ki shafa a maranki, wanda na tabbata mata da yawa suna sane da labarin irin wannan turare, wanda za ki shafa a maranki kaɗai idan mijinki zai sadu da ke. To wannan shi ne turaren. Za ki shafa shi a mararki, ki liliya shi yanda ya kamata. Wannan ranar idan mijinki ya hau ki tun ƙarfe 10 ba zai sauka ba sai ƙarfe 10 na safe, domin humra za ta tafiyar da shi, za ta sarrafa miki shi yanda ya kamata. Ingantaccen ɗan matsi wanda mace za ta yi amfani da shi da daddare kafin ta je turakar mai gida. Kafin ki je sai ki sa ruwa ki tsarki, ruwan zafi. Ke da kanki in kika yi tsarki kafin ki kusanci mijinki, za ki ji tabbas kin matse nan take a jikinki. Za ki yi amfani da wannan ingantaccen ɗan matsi ɗin, domin tabbas zai taka muhimmiyar rawa wurin faranta ma mai gidanki rai. Mata masu tsami, masu warin ƙashi, wanda nake jin kunya ta kusanci mai gidanta, to ga humra Yasmin Harka ta zo muku da ingantattun humra, wanda in har kika yi amfani da shi, ba ki babu ƙarnin jego ne, ƙarnin zufa ne, ƙarnin hammata ne. In kika yi amfani da wannan, mijinki zai samu gamsuwa 100% a jikinki. Maza ku garzayo domin ku ga kun sai ma uwar gida wannan ingantaccen turare. Sannan akwai collector, shi ma duk na hammata ne, ƙasaitattun mata ke amfani da shi. Namiji mai son matar shi ta zama 'yar gayu, 'yar lele, ka yunƙura ka mallaki naka wannan ingantaccen magunguna, ko kuma in ce ingantattun turarurruka, humra, turaren mara, ɗan matsi. Mata ku garzayo domin ku samu naku. Ina godiya kuma ina fatan alheri ga ma'abota kallon shafi na Yasmin Harka.